idan kaje yazo yana ce maka da mace da namiji daidai wa daidai suke to tattara naka ya naka ka gudu kare maka mugun sawarwa duk kafirana na duniya da suke ciya da mace da namiji daidai wa daidai suke dakarun sojojin America gaba daya shugaban su mace ce na ingila fa na rasha fa to a ina suke so nasu ya koma mata gunda suke so su fadi inda suke mana mugun fata suna ce kasar mu za ta warware ta wargaje a shekara 15 mugun nufin su ya sali gauran dutse Allah ya kare mu da kariyarsa sarakuna maluma ma'aikatan gwamnati mu masu wa'azi samari mata da suke can gidaje Allah ya mana albarka gaba daya wannan makaranta Allah ya rayar da ita wanda suka yi sanadin kafawa Allah ya sa mu ta yi juna barka barka a gidan aljannar firdaus da rahmar ubangijin jama'a za nufe da addu'a dan mun gama gani sai tafiya yayi sallu ala nabiyil karim ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.